Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka jama'a, sannunmu kuma da sake kasancewa tare da ku a yau a wani sabon bidiyo. Domin hada irin wayannan hotuna, abu na farko da za ku fara yi shine za ku shiga cikin browser da kuke amfani da shi kamar haka. Bayan ya bude muku kamar haka, nan sai ku rubuta Bing AI Image Generator. Sai ku danna search. So wannan shine fiskan da zai kawo muku. Wannan link na farkon nan shine za ku taba. Bayan ya bude muku wannan fiskan kamar haka, so kuwa naku a wajen nan da aka rubuta surprise me, za ku ga join and create ne, sai ku taba wajen ku yi amfani da Gmail naku domin ku yi sign up. Bayan kun gama sign up, a wannan box din kuma sai ku rubuta wannan shine abin da za ku rubuta domin samun irin wayannan hotunan da kuka gani a farkon wannan bidiyon. Amma a daidai gurin da aka rubuta Just Abdul din nan, sai ku zo ku yi editing, ku sanya sunan ku. Idan kuma wani ne kuke so ku hada masa, sai ku sanya sunansa a daidai gurin. Zan ajiye muku wannan rubutun a first comment da kuma description din wannan bidiyon domin sauƙaƙa muku. Bayan kun gama rubutun ku, sai ku zo ku danna wajen create din nan. To gashi nan ya fara creating mana, sai ku dan jira kadan, baya daukan wasu lokuta masu yawa, iya 'yan sakanni ne ya gama. To gashi nan yana bude mana kamar yanda kuke gani, sai ku bude shi kamar haka. To wannan shine result din da ya bamu, gashi nan kamar yanda kuke gani, ga na biyun ma, ga na ukun, ga na hudu, ga sunan kamar yanda kuke gani. Duk wanda kuke son saukewa kuma sai ku danna digon nan guda uku, ga alaman download nan ta bayyana, sai ku yi downloading din sa. Ina fatan kun ji dadin wannan sabon bidiyon, sannan kar ku manta da danna like a wannan bidiyon, sannan ku yi sharing din wannan bidiyon ga yan uwanku domin su ma su gani su amfana. Idan kuma ka san baka danna mana subscribe ba, so ka danna mana alaman subscribe tare da danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zaran mun dora. Sai mun haɗu da ku a next video.